Okay. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu dimbin albarka wanda kuke kan wanga dandali, ga wani gabara basa da muka zo muku a kan annoba da ke faruwa, to mun ga ya dace a zo muku da wanga shiri. Jama'a a mai da hankali, kamar yadda kuke gani wannan aburbe kenan. Bayan haka kuma ga ainihin lemun yami da kakaduro wanda ake ce da shi jinja. To wannan bawon shi ake bukata. Jama'a ni ba likita ba ne, amma wai gani ya fi ji, abu ne wanda na shaida wanda yake ya yi amfani sosai. Na samu wannan ne tun ina yaro, wata kakanmu ta nuna kamar magani ne. To yanzu haka kasar Jaman kenan nike, kuma abinda ya zama abin al'ajabi, turawa na Jamus wanda yake har ma wanda take aikin likita da mai daki na, wato bajamusa ne kuma aikin likita take, ta kamu da wani virus. In ya kama mutum cikin likita yakan yadu cikinsu. To ina jin ta je asibiti an duba ta bai yi ba, na nuna mata muna da magani na Afirka, aka jarraba kuma ya yi mata aiki. Ta bari 'yan uwayenta asibiti kuma aka yi amfani da shi ya musu aiki. Ina jin na ba da mutane da yawa, amma haka nake ganin ya kamata mu yada shi a fadin duniya, 'yan uwa su ci amfanin shi. Muna da danwa da ya fito gida ma ya kamu da ciwo, har aka duba asibiti aka ce ba gane irin fiban ba, an ba shi takarda ya je a sake dubawa, muka yi wanga magani kuma abin ya tafi. Shi yasa kamar yadda kuke gani wannan bawon shi ake bukata, da a fere ne, sa'an nan wannan kuma a yanyanka, ba shi an cire bawo ba. Bayan haka ga kakaduro shi ma a yanyanka, a gama cikin tukunya a dafa. Kamar yadda za ku gani ga wanda muka dafa yanzu haka, za a dafa ne in ya tabasa sosai. In ciwon yana da yawa jama'a, ana iya yi suraci, a raba shi biyu, a doki zani a rufe kai, a shaki hayakin, sannan a kuma sha ruwan. A bari inda ya dan yi dumi-dumi, ba da zafin shi ba. Da ikon Allah za a samu amfani da yawa a ciki. Yana kore tuca, ba mu ce yana kore ciwon virus ba, coronavirus ba, amma wallahi akwai amfani a ciki. To jama'a masu dimbin albarka, ba za mu sawaita wannan bidiyo ba, 'yan uwa a jarraba. Kuma rokonku da muke yi, ku yada muna wannan abin, akwai amfani. In kai ba kai ba, da ikon Allah wasu sun yi, ka yada saboda Allah zai baka ladan shi. Kuma wannan shiri muna shaida muku yana zuwa ne daga ainihin Voice of Zongo International zuwa gare ku. Akhirin da'awana anil hamdulillah. To ina da tambaya, shi wannan magani yana jinyan fever ni ko kuwa kata? Yana jinyan fever. Wanda ke tambaya na, ina jin ka yi tari lokacin da muka samu wannan matsala. Ga tari, ga fever, ga ciwon jiki, amma da muka yi she muka samu kuma sauki. Fever kamar virus wanda na ce an yi a wurin turawan, virus ne ya kama su, amma yana aikin fever duka. Da kuma tari, mutum na tari. Alamomi da ake magana kan coronavirus ina jin ya faru ga wanda ke muna video nan, kuma da ikon Allah kuma da muka bayar kamin ya sake zuwa ya gwada, an samu lafiya. Shi yasa ba mu son video ya yawa. Jama'a ku share muna wannan video saboda Allah zai ba ku ladan shi. Kamar yadda muka ce, wannan shiri yana zuwa muku ne daga ainihin Voice of Zongo International. Akhirin da'awana anil hamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.